Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Sabi, barkanku da zuwa kainuwa. Tormarket TGE ka ɗauka kamar yau ne kaɗai kake da shi. Me ya kamata mu yi? Na farko dai mutum ya shiga ya ƙarar da wannan play pass ɗin nasa. Gashi nan games sun taru da yawa, insha Allah yau zan yi ƙoƙari na ƙarar da su. Sannan mutum idan bai kai bronze level ba, ya kamata ya yi ƙoƙari ya kai bronze level. Yanzu kun ga ina silver 3. Abin da ya kamata mutum ya tabbata yana da shi shine idan muka shiga wannan airdrop section din nan ƙasa za ku ga an rubuta view TGE roadmap. Idan muka shiga, Toma is coming. Toma shine tika na coin din Tormarket. Step na farko da ake bukata a TGE shine saka tomato a cikin suna na Telegram. Mun yi wannan tun a kwanakin baya. Idan mutum bai ba ya kamata ya yi shi. Shine abu na farko da ake bukata. Za ku ga gashi nan an yi masa tick. Abin da ake bukata na biyu shine mutum ya kai bronze level, shine level 4. Idan mutum bai kai bronze level ba, a Tormarket ba shi da airdrop. Mun cika wannan sharaɗin. Step na uku shine mutum ya yi connecting wallet ɗinsa. Mun riga mun yi connecting Big Get wallet. Za ku ga shi ma gashi nan an masa tick. Step na hudu shine mutum ya sayi premium medal. Amma wannan step ɗin optional ne. Shi wannan step ɗin ba dole bane sai mutum ya yi shi. Idan mutum ya yi shi kawai yana da wasu ƙarin abubuwa ne wanda shi wanda bai da shi ba zai samu ba. Bari mu shiga section ɗin premium medal ɗin mu gani abubuwan da suke ciki. Ga abubuwan da aka ce mutum zai samu nan, za a ƙara maka yawan Toma allocation ɗinka idan kai premium ne. Sannan mafi muhimmanci 100% tokens when we list. Ma'ana za ka samu 100% na Toma tokens ɗinka. Kenan idan mutum bai premium membership ba, akwai yiwuwar za a yi locking tokens ko kuma vesting system. Misali in sun ga dama za su ce idan Toma allocation ɗina guda 100 ne, za su ce zan karɓi na guda 100 gaba ɗaya idan ina da premium membership. Idan ko ba da premium membership, in sun ga dama za su ce misali 50% zan iya karɓa, ma'ana ƙwaya 50 kenan in ina da 100, ko kuma su ce 70% ko 20%, ya danganta da abin da suka tsara. Yanzu dai ba su faɗi komai dangane da wannan ba. Abin da suka sanar shine premium members za su karɓi nasu 100%. Na gaba kuma shine bonus multiplier na Tormarket. A tunanina ya kamata a ce an yi shi tuntuni, ko da yake gashi sun rubuta sun, ya kamata a ce an yi shi tuntuni kafin a ce an zo ga snapshot ko kuma TGE. Sun yi bayanin wasu benefits a gaba. Nawa ne premium membership? Premium medal ton 1 ne ko kuma Telegram star 250. Amma a shawarce, ko kuma ba ma ba da financial advice, amma dai kamata ya yi mutum ya tabbata cewa ya san abin da yake yi, saboda ton ɗaya ya kai kusan $5. $5 ana maganan kusan naira 8,000 zuwa naira 9,000 kenan. Mutum ya tabbata ya san me zai sa kansa a ciki idan ma ya sa kuɗinsa a waɗannan airdrops ɗin. Wasu tuntuni sun riga sun ce sun daina sa kuɗinsa a airdrop. Allah ya sa mu dace. Bari mu gwada sayen shi mu gani. To a halin yanzu ya fi arha ka saye shi da Telegram Star ɗin, saboda Telegram Star ɗin guda 250 ba ta kai ton 1 ba. Amma a tsari mafi arha na sayan Telegram Star, idan ka siye shi kai tsaye a yadda aka saba sayan Star a Telegram, to ya fi tsada. Akwai bidiyo da na nuna na musamman yadda ake siyan Telegram Star cikin sauƙi. Misali kun gani gashi nan Telegram Star 250 ɗin ba ta kai ma 0.8 ton ba. Bare a yi magana 1 ton. 1 ton ya kai kusan Telegram Star 300 da wani abu. Saboda haka siyan premium medal ɗin da Telegram Star a yanzu ya fi araha. To idan na taɓa buy for 250 star, yanzu haka bani da star guda 250, dole sai na yi amfani da wannan app ɗin na siya. Akwai bidiyo na musamman da na yi da cikakken bayanin yadda mutum zai sayi Telegram Star ɗin wannan a wannan website ɗin cikin sauƙi. Ku samu ku kalla, insha Allah za ku ji daɗinsa. Bari na siyo na turo. To kun gani gashi nan kai tsaye ya nuna na riga na siyo na turo daga ɗaya account ina. Kun gani zan yi amfani da ita sai na sayi premium medal ɗin. Sai na danna confirm and pay 250 Telegram stars. Yay! Mun sayi premium medal. Congratulations. Gashi nan. To view. Gashi nan a nan sama kun ga medal ɗina gashi nan. To Allah ya samu dace. Idan na yi ƙasa na sake shiga view TGE roadmap, premium medal shi ma an yi masa tick. Yanzu na cika duka wannan criteria ɗin. Saura abin da ya rage gashi nan next step to be revealed, amma dai ba su ce komai ba. Sannan sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu jira
TGE sannan mu ga token allocation ɗinmu bayan 24 hours kamar yadda suka faɗa. Amma dai ina faɗa ina sake nanatawa, farko dai wannan premium medal ɗin optional ne, sannan kuma mutum sai ya kashe kuɗi, kuma mutum ya sa a ransa cewa ba lalle kuɗin da ya kashe ya dawo ba. Yauwa, kada mutum ya zo ya sa high expectations kuma abin ya zo ya bada damuwa, amma dai muna fata abin da muka kashe ya dawo har da riba. Sannan wani abun mamaki sun ce first come first serve ne, mutum 200,000 ne kadai za su iya saya, amma yau kusan kwana nawa ana sai da medal din nan, kusan kwana 3 nake jin. Akwai abun mamaki a cikin mutum kusan miliyan 10 ko 20 da wani abu, a ce har yanzu mutum 200,000 ba su saya ba. Ina ga kawai sun yi ne wannan dan dai su tunzura mu saya. Allah ya sa mu dace. To ina dai sake maimaitawa kafin na kulle bidiyon, idan level ɗin mutum bai kai bronze ba zai samu airdrop ba. Idan level ɗin mutum bai kai bronze ba zai samu airdrop ba, kamar yadda suka faɗa. To idan mutum ya ga level ɗinsa bai kai bronze ba, misali mutum yana stone, farko akwai clay, akwai stone, akwai iron. In mutum yana iron kila zai iya kaiwa bronze kafin gobe. Idan mutum yana da tarin star a nan wurin, wasu ba sa ma amfani da ita. Nan wurin star balance ɗin mutum ne, sai mutum ya je amfani da shi ya ƙara level. Yanzu ina da star guda 15. Ya kamata na yi sai na taɓa nan wurin. Nan wurin level ɗin silver 3 sai na taɓa shi. Idan na taɓa shi zai kai ni wurin da zan ƙara kaina level. To yanzu haka stat da nake bukata zuwa level na gaba guda 30 ce, amma dai saboda nuni a bidiyon nan zan shigar da ita. To duk stat ɗin da kake da ita ka samu ka zo ka shigar da ita, ko za ta ƙara maka level ɗin ko ba za ta ƙara ba. Aƙalla dai ka ƙara nisa, musamman wanda sun wuce bronze. Wanda ba su kai bronze ba su yi ƙoƙari, in suna da starin star zuwa bronze ɗin ba shi da wahala. Ina jin star 16 ce take canja level a can baya. Sai mutum ya zo nan wurin sai ya taɓa level up. Idan na taɓa level up za ta shigar min da star ɗin da nake da ita. In ta kai ta canja min level za ta canja min level. In ba ta kai ta canja min level ba za ta ɗora min ita akan layi, sannan a rubuta ragowar star ɗin da nake bukata. Yanzu gashi nan idan na shigar za ta kawo ni har nan wurin tun daga farko. Misali za ta kawo ni nan kusan rabi kenan. To sai na taɓa use. Gashi na yi amfani da star 15. Gashi ta ƙara min ya zama 17. Abin da ake bukata yanzu star 15 ya kai ni silver 4. Ya kai ni silver 4. Ina son na shiga gold kafin gobe insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ina dai sake maimaita bronze. Sannan a je a karar da waɗannan games din. Allah ya sa tuma yayi daraja. Allah ya sa mu dace baki ɗayan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel din mai suna Kainuwa, ku danna alamar ƙararrawa, ku danna all domin kasance cikin jerin mutanen na farko da za su samu labari da zarar mun ɗora sabon bidiyo ku samu ku kalla. Sannan kuma idan kuna da tambayoyi ko neman ƙarin bayani za ku iya tuntubar mu a social media handles mu irin su Facebook, Telegram, WhatsApp da sauransu. Mun gode.